yayi kazan mutane gunguma ta da kusu maya a tsakanin al'umma hadin wani wanda ba laifi. Madalla da kwan gulma kenan waka daga bakin farfesan waka wato Sulaimanu Ahmad Tijani a cikin wannan shiri na kowane alasi. Sunana Nura da kowa da nake jagoranta wannan shiri da fatan kuna nan cikin goshin lafiya kuma zamu bada dama da za ku shigo cikin wannan tattaunawa tamu idan kuna habibe da mu kuma kun ji abubuwan da muke tattaunawa. Zamu so a ce an je kai tsaye domin yin tambaya akan muhimmin abu da muke tattaunawa. Kuna jin da yi salon wannan waka kun san waka ake ko kuma bayani ake akan wato da salon Hausa a kasance dan Hausan ne kuma kunji irin bayanan da yake a cikin wannan waka kansa. Wato ambace ka da professor. Na'am. Professor waka a cikin wannan batun ka ce naji kai ka ambace an biyo bishi a